ai bai san da bane inda ya sani da ba zai taba shiga gona ta ba in ba na sai shi ba dan iska ne ai inda ya sani kana tan tuwa zai yi min ne ya ina sanar da bidiyo ina wannan lafiya ne ko wallahi na dan Allah ba ga bulan ka ba ana kai da wallahi anan ne da oke kai ne ranar da ka so tare da wata hajiya ko ni ne da a cikin wata bakan mota dan aikin ta aka zo maka tare da kai dawa kai na gaskiya ban gani oke live da wannan kan ka zo ko har takalmin nan an maka yasa tare da kai dawa shekaran ce maka da dubu da shekaran jiya gaskiya ne kai amma mun gani gaba haba dawa kamar ya ban gane da badawa dan Allah dan annabi dawa oke da wani buwa hannunka ka tawo haka aje buwa akai bayan ne ka dauke mata takalmin ta na gane kai gaskiya na ba kai bane gaskiya ban gane ba haba dawa dan Allah haba dawa ya kake ta bani wala dawa na ce baka ga dubuta ba ka ce ba gani ba kuma dawa kana tuni ma kana zaran dan Allah oke haka da wata akuya za ta ba kai ne kenan dawa oke haka ke sa tare da mu na tuni lokacin da wannan takalmin ko masha Allah gaskiya ban gane ko ran ko sai an biya ni kudi na wallahi sai an biya ni kudi na ya san yadda gudan dubu anan ka zo kana ce mu ka ganni da bakan akuya ka ganni kuma yanzu ka ce ba za ka bani wallahi sai ka bani kudi na kawai malam bani kudade na an kura sai an bani kudi na ranar lahadi ne ko a ranar lahadi ka sai bai nake so ga ma bawan Allah a ranar lahadi an zo hannun layin an yi mana sata ce a ranar lahadi an mana satan mace a ranar lahadi an fasa shagon alami ce a ranar lahadi shagon Abdul Wahab mai shayi an ji an fasa mai shago an kwashe mai kwaye da kuma kai ne mun ganka da guguna a ninka har akuya an sace a ranar dawa ka san me ne dama tama dan Allah dawa abun ba zai kai ka ai da garin da kai Allah dawa kai hakuri